أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ana tare da cibiyar magunguna ta Darul Shifa Prophetic and Herbal Medicine Store da ke number 30 kan titin Masana Road bayan gidan hakimin gundumar Kawo da ke Kawo Kaduna, lambar waya 08037624598. Yan uwana, yau ga mu a tushen wannan itaciya da ake kira Ruman. Wannan shine Ruman. Ita wannan itaciya Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka a tattare da ita, tana magunguna masu ɗimbin yawa. So amma insha Allah ta'ala za mu faɗi kaman abu guda biyu wanda take magancewa da taimakon Allah. Idan aka yi ƙasa za a iya ganin ga 'ya'yanta nan, ga 'ya'yanta waɗannan su ne 'ya'yan Ruman ɗin, ga su nan zuɓu-zuɓu. Hakanan akwai ganyenta kamar yadda ake iya gani. Yanzu za mu iya farawa da ganyen, ko da yake da ganyen da 'ya'yan duk za su iya yin aikin da muke so su yi, musamman na farkon ɓangaren masu ciwon ulcer. Mai ulcer chronic idan zai samu wannan ganyen ya busar a inuwa, ya shanya shi a inuwa ya bushe, a daka shi, a dinga ɗiban ɗan ƙaramin cokali wato teaspoon ana zubawa a madara ko a zuma ana kwabawa ana sha, yakan magance ulcer da izinin Allah. Hakanan yakan magance wasu cututtuka ma daban. So amma inda yake mun kawo ne akan maganan ulcer din, so yana da matukan muhimmanci masu ulcer su jaraba wannan, insha Allah ta'ala akan samu waraka. Hakanan 'ya'yan shi ma ana iya yayyanka shi, a busar da shi, a dake shi yayi gari, a dinga ɗiba shi ma ƙaramin cokali ana zubawa a cikin yogurt ana sha, a cikin madara ana sha, ko a zuma. Shi ma da taimakon Allah yakan magance matsalar laruran ulcer komin chronic ɗinta da taimakon Allah. Hakanan bayan haka again ada mai matsalan kansa kowace iri ce, wato daji, shi ma akan yi amfani da shi wannan 'ya'ya na Ruman ɗin, kamar yadda aka dake shi aka yi amfani da shi wajen ɓangaren ulcer. Shi ma ana dake shi, a dinga shan ƙaramin cokali a cikin nono, a samu nono mai kyau ko madaran shanu, a dinga zubawa ana sha safe dare. Da taimakon Allah yana ƙone cells da yake haifar da wannan cancer ɗin da taimakon Allah. Takaice wannan kenan. Don haka wani lokaci za mu ƙara zaƙulo wasu abubuwa da za mu faɗi akan wannan itaciya ta Ruman. Yana da kyau a ce ko a gidanka ne kana neman ta, kana ɗan shuka ta, ko da itaciya ɗaya ne, amma dinga samun 'ya'yan ana ci, shi kanshi wani kariya ne daga cututtuka daban-daban da taimakon Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana lafiya, ya tsare mu, ya inganta mana lafiyar mu, ya azurta mu da arziki halalin ɗayyiba. Ubangiji ya Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Wannan ibada da muke gudanarwa a wannan wata na Ramadan, Ubangiji Allah ya ansa, Allah ya yafe mana dukkan zunubanmu. Allah ka yi mana jagoranci, ka zaunar da wannan ƙasa namu lafiya da duk wata fitintunu da ke damun ƙasan. Allah ka kawo mana ƙarshe. Shugabanninmu kuma Allah ya kamu da hannunsu su yi ayyuka domin tsoronsa. Na gode, da wannan ne zan takaita, sai wani jikon in Allah mai kowa mai komai ya ƙara sada mu a huta lafiya. Na ga zuma nan ta sauka, ita ma tana ɗan sha, so bari in kauce kar ta ɗane ni.